Uwar gida ran gida daga ke ba wata. In bai miki aiki ba zanwa ya uwar gida haɗa abin da kika so. Aiki da cikawa ya uwar gida ta. Shi sani ka ƙara yanka. Habibi. Wallahi rada ka a ci kuɗa da shan kana. Wai kai yalo dan miya ki dantar da kayan baya. Wai an yaji ne yaron ga ko bai halatta ba. Ko da yake kawai kyale shi mu ci gaba da mai addu'a Allah ya shirye ka. Impossible bai ya ka ce mata kuɗa da shan muka to ka ƙara ba bai. Oh my God. Ku gaggaga ba ka gaggawa. Lakin haɗi da shan Real TV masu da fassara. Domin samun shirye-shiryen mu akai-akai, ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna ƙararrawa. Muna godiya a yi follow din mu a Instagram da Twitter da